ka san ba na jira an tabbasar ki naziri tilas mai warwara akwai wasu ƴaƴan uba da cuta suka dogara sun dau wakar naziri sun mata barar kara sun dauki kidan sahar da muryar sa ku ankara suna cutar al'umma ku gane su ku ankara da nan ban su daban daban domin tsantsar yaudara da whatsapp number da shi suke turo waka za su yi wani editing su dauro sunanka su sanya sarautar ka ko su sanya mukaninka da sunan sarki naziri kai sun cuce ka sanarwa in ta iso ka kana su kudinka idan kuma ka ba su bi su maza an shabunka idan sun ka matsa ka ce su zo su su kalle ka ba sa zo ba ko ka kira su ma ba sa dauka cutar jama'a suke tusharri suka shuka sun cuci naziri kai ko sun ha'ince ka da waƙar sarki naziri kai sun cuce ka waƙa ɗaya sun kasa ta yafi kashi goma idan sun mayo a gobe gun wani sun koma da sunan sarki naziri har su yi maulama su ce wai ya yi accident a yi masa alfarma ta dai ta fashe yana neman wata ma siffar su nake faɗi kaɗan na taƙaice ma tsaya na faɗa mata ya naziri yake waka baya waka sai dai idan zai ka buƙata idan kuma ya yi ta dole zai sake tallarta kafin ya sake ta a shafin sa Instagram ka je za ka gane ta a Facebook ɗinsa in ka duba za ka ganta a sarkin watsa YouTube channel je ka gaganta idan ba ɗaya a cikin su ba shine yayi ba magauta ne ke nufin sa bata masa suna to Allah ya fi suwa idan mu ba mu san su ba Allah kai ka san su ka zo na sirrin su duniya duka ta dan su a gane mu ban nufin sa har ma kirtin su Allah ga tanta kafu karfin makiyanka da zai sarkin waka Allah na kadiran da ke karya macuta kai ne al'adilu da ba ka yinke ta ba ka san masu yin ta kuma kai karanta ya Allah kai salatu kan dukkanin ninka dun manzo na rasul haifaffen maka har alaye na gidansa su ne tsarkaka matansa ka sa sahabu darajarsu na roƙa ka kare sarki naziri sharrin bayanka da duk mai mugun nufi da mai satar waka da mai ɗaukan hotunan naziri ya sassaka da mai cutar al'umma tsare sarkin waka Allah kai masa kariya ka sashi ya zama kainuwa Allah ka raba shi da kuncin wanga rayuwa fara masa arziki ya sauko ya zubar ruwa ka ɗarko kuma ya daɗe ya zarce can dashi ya zarce sarkin waka Allah ga tanka Allah kare naziri kare masoyansa ka ƙara masa ɗaukaka a san shi dukan sassa cikin wannan duniyar ka ɗaukaka sunansa ka sa dukan makiyansa kar su ga bayansa ka sa duk wani makiyi ya dawo ƙaunarsa Allah sanya masa dansa kar su ga bayansa shi ya ga bayansu
sha sassaka da sara abarka da Allah kai dogaran ka ka wuce mai doka ka taka laulatiya masoyin mai manka Allah ka tanka mai kiya na shayinka mubarai SA ri mane mai gishe ka da mun san dan san ka wasu san ba nan ka roƙon Allah nake yake da karshen ka ka sada mu a aljannani da kai sarkin waka sarkin waka zaman ka daidai tashin ka ma a daidai bakiyan ka sai gani daiya kai kai ne sai can daiya hanjan ka kuyuya kai dai rana da ta fito kai dai askin ka ko ina ya kai gaba dai gacin ka sai ka kai gaba dai muje kurucin dutse makin ka na wuya kai kai gaba dai muje mujan zaki bayan ka mun biyo sarkin waka gaba dai nazir sarkin waka kai zaman ka daidai sarki maza sha zaman ka daidai ya kai zaman ka daidai kalikin sarki kai ne gwani fagen mulki kai ne kake rabon aiki kuma kai baiwa kai zaki kai ya mini da yo aikin ina yi ai tamamaki Allah da dodubin sira garsul adalin sarki har alihin sa tsarkaka da sahabu sun yi mai yaki ya rabbi har da matan sa har auliya udin nasa darajar sirri kai mun lifi ne politika akan gaba dai gaba dai nazir sarkin waka kai zaman ka daidai sarki maza sha zaman ka daidai kai zaman ka daidai zaki da ya biyo hanya kura ta gumbata so ba sarake kana yin toho ganji karkon ka baban zaba gaba dai muje icen dashi Allah ne ya maka ba dan wada ba gaba dai muje mu sarkin waka a cikin yaban ka zan sa dan ba duk bincika masoyin kifi ba zai zamo maso kwado ba ga kafiya da dogon baiti kun san ba za ta dau dan goba na bar su o yan harigido na dau na ziri can gaba dai gaba dai nazir sarkin waka kai zaman Nazir Muhammad dan Muhammad Ahmad Sagudu daga sunusu Muhammad sarkin waka ka zama ki gudu dan gidan sardau na muje zuwa Nazir ka zama indarar ruwa angon sai lubu Muhammad Nazir gani ina maka gaisuwa eh uban Islam da Fatima Fadila Rabi'a mai sunan uwa sanna Nazir farar zuma duniya taka ta gama samuwa Rabbi ya kyauta karshen ka sa aljanna ta zama komar ka gaba dai nazir sarkin waka kai zaman ka daidai sarki maza sha zaman ka daidai kai zaman ka daidai dan Musa jidda dan adala mai wuni azumi ya kwana sallah sarki kai ne ka tsai da sunna kai ne sabo fagen faralla kiran ka kullun dai ta Allah ayo azumi a tsai da sallah kana ta kira ba da zakka aikin haji ai saboda Allah cikin waka kana umarnin kyakkyawa kai hani da illa qur'ani karyana akan ka gaba ga kai zama ka daidai ya kai zama ka daidai gaba dai gaba dai nazir sarkin waka kai zaman ka daidai sarki maza sha zaman ka daidai kai zaman ka daidai sarkin waka kai ne kainuwa kai ne ka tsoro a tsakiyar ruwa gaba rana mai rabon ayyuka kida shi ne masomin rawa samun kaburin da ba a zato wannan takin ka ne santuwa ubai Islam dan Ahmad sarkin waka gwanin nasuwa hadiri da cida a sashen gabas shi ne alani da saukar ruwa kare sara da kare hari wannan aikin ka ne garkuwa sarkin waka zauna lafiya tashin ka kai shi a kai dai ki zama dai dai gaba dai nazir sarkin waka kai zama
zuma kowa ya ishe ka zai dandana sarkin waka ce kun maliya kai ne sarki ga dukkoguna mun dau sarki nazir kanka na mun bar daci a layin guna amona ka ne ya zama iska tsabar di sun ta har madina ruwan dare ne game duniya sarki ka tara fans a tana aljanna me yawan masoya sarkin waka an baka suna dawi sado kake da suna giwa ta kun ka kai dai dai gabadai nazir sarkin waka Allah kare girma Allah ya dade kamar taba sarki ka jima da rai da kima Allah ya dado yawan masira masoya addada su suma Allah ya tsare abun da dama ya dada maka arziki da kima Allah ne yake tsare ka makiyanka su ja su ja su sauma Esteri madan bauci ne nazo ne da baitika na yoma Allahu ya kyauta karshen mu Nazir sarkin waka motar gimo da an harbi bebe Sai salatu da bi annabi jo to makon jahibi sai mi wati ibidar salatu fu ko ga daibi sai sahabu irobi idar salatu hamdi laibi sai sahabu irobi idar salatu hamdi laibi nazir sarkin waka sarkin waka min hande ai tuma da jahimi da rigimul fulful de kugal man tuma ko shoyi wala wala sai kaure min gonga jona hankan jige mi nake sai haruful de kugal gimul kale wani zero nake sai haruful de kugal gimul kale wani zero nazir sarkin waka Nazir sarkin waka da dungujo mu kugal shahu ya haji mul da jaudi kece ira da sai ta fasulu ko wala tortor de lani do hanku hokka ta shahu nazir bi moji ko moji ko dul su do qur'ana ke nazir bi moji ko moji ko dul su do qur'ana ke nazir sarkin waka Nazir sarkin waka babu islama jajeju jo mira wanjo gida der shani ma wala boka jo ni wa hoshi mangu ai shani la musai haru mangu ni wa hoshi mangu ai shani la musai haru mangu nazir sarkin waka Nazir sarkin waka an ke gimo bomo dibo e duniya riya lamma garki da sanda bi mo dibo babu islama da nejo miri mo da bo ardido hala mo da sai haro mo da to ya bujan nazir shibado ni sunu sakila ni to bi mu sajid da ya mo dibo minyo amini sai rage dado minyo misbawo amadu tawdo sanan nazir sarkin waka in music na an biyo bawdi nazir sarkin waka wata gimo da an harbi nazir sarkin waka dana ngejo mu kugal ilmi duniya ruwai der shani du mu har julirdi Liti tandar mayo aiko da kan da boto iye ni Nazir lattake iljinar yimo da hankon ji aimi Nazir lattake iljinar yimo da hankon ji aimi Nazir sarkin waka motar yimo da an harbi Nazir
sarkin waka lami do wato fuko damma naziri indai baba daudi ne islam da bilima halama da atoki der konde du'a ben ga damma duniya ruku shede ai lahira ru sai haru julbe duniya ruku shede ai lahira ru sai haru julbe naziri sarkin waka mota Naziru bi modibbo bi Musa jidda bolani do Naziru bi sardauna mai tado bi sunusi dari do Da haguro sai duba boba ba islama shi fado Naziru sarkin waka dar shani ma da Allah dari do Naziru sarkin waka dar shani ma da Allah dari do Naziru sarkin waka Naziru sarkin waka motali mo da futoki ma an ji bulma wodi har haka fuka fube na nima duniya ru na nima har lasta ya su fube na nima kam yusuf mabudi esteri mabudi